Allah gajiya ne. Ka gaji da ruwan zafin? ruwa ya yi zafi. Ya yi zafin? Sosai ma kuwa. Zan tashi na gaji ne wallahi. Ya kamata ka tashi tun ɗazu kana kwance. Ake in cikin shagwaba ne da yawa. Bibi na kenan. Tashi Ban shagwaba ka ba wa zai shagwaba. ina da ruwa a yawa. Rikicin ya taɓa da mu. Sai kai wani. Na ki ci? Ni na goshi. Ina cika wa kafin ka tashi. Sai ba za ki ci wani ma ba zan ci ba. Tashi bai duka goshi. Kan ka damu da ni. Sai ki mutu wallahi. Wallahi ka ci. Dan Allah ki ci ma. Ko ki yawan kuka ne? Abadi, salamu alaikum. Lafiya ma? Lafiya. Tumar ubanka. Ayaba za ta bani ka cucan. Wallahi ayaba za ta ban ka cucan. Me ka haka? Ce za ka bani. Ice. Wallahi ban sayan ma da ita ba. Ita ce ka bata. Ice. Wallahi ba zan sayan ba. Sai a gidanku za a amfani da shi wallahi ban sayan. Kuma mai kai da mutum ya ci. Ayabar da za ta bani saboda musiba.